Idan babu ruwa, zan iya yin tsarki da ɓawon rake? Ba a yi da shi. To zan iya yin tsarki da kuɗi? Ba za ka yi da kuɗi ba tunda suna da tsada. To zan iya yin tsarki da gol? Ba za ka yi da gol ba saboda yana da tsada. To zan iya yin tsarki da kwalba ko wuƙa? Ba za ka yi da wuƙa ko kwalba ba saboda tana da kaifi. To zan iya yin tsarki da ƙashin naman saniya? Shi ma ba a yi da na naman saniya. To zan iya yin tsarki da ƙashin naman raƙumi? Ba a yi da na naman raƙumi. To zan iya yin tsarki da ƙashin naman kifi? Shi ma ba a yi da ƙashin naman kifi. To zan iya yin tsarki da takardar littafi? Takardar littafin ba rubutu a jiki. Za a iya yi. Saboda ta iya rubutu ka a samu sunan Allah ko sunan annabi